من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa, mai komi, mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatu dukkan mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Idan ba ku manta ba, yau muna shidda da watan Sha'ban, shekara ta 1438 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi daidai da 2 da watan Mai, haka ne ko, shekara ta 2017 miladiya. Insha Allah, muna cikin wannan sura mai albarka wadda ake cewa Suratu Yusuf. A satin da ya wuce mun tsaya lokacin da suka zo wurin ƴan uwan Yusuf da suka zo Misra, suka zo awo, har ya musu awo. Sannan kuma da fari irin tirzasin da ya yi, ya ce musu jawasisu ne ko, ƴan leƙen asiri ne, don su gaya mai susuwa ne. Suka ba shi labarin su ɗiyan annabi ne kaza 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 da sauransu, har suka gaya mai cewa ai akwai ɗan uwansu ma a can bai zo ba, guda kuma ɗan uwan nasu ba su yi bazance shi ma a cikin Qur'ani. Sai ya ce to sai kun zo mun da shi ko, ya tirza su ya musu tarata arziki, kuma ya ce musu to zauwa da za ku dawo sai kun zo mun da wannan ɗan uwan naku, in ba haka ba kan ma ku kusanto ni. Sannan kuma mun sani sarai annabi Yusuf, duk inda ka zo laftun raƙumi guda ne ake baka, ko da kuɗinka laftun raƙumi ne guda za a baka. In ya so dan ka komo, dan ka je ka yi almubazziranci, saboda ko ɗan ƙasar wanda suke su suka tattara da sauransu da gwamnatin ta sa shi minista ɗin, ai shi ne ministan abinci, ya sa aka daidaita komi ya sayi wani abincin, to baka zawa kawai a baka abinci ka je ka zauna, a'a sai ka yi wani abu wanda zai amfani ƙasa. In baka da kuɗi sai ka kawo sana'arka, ummi kake yi to sai ka je ka yi wannan abun, ka kirkira shi na sana'a, ka kawo sai a baka abinci, sai ka ba da wani abu dai, domin ba taska bace ba kawai a koya ma mutane kasulanci, kawai kuna zaune a yi ta baku, a'a a tashi a nema. Sai ka je ka yi sai a zo a baka, ka kawo sana'arka. In kai mai kira ne, ka je ka kero ko wani rato, ko ka kero helo, ko ka kero mine, to kwana ka zo a baka wannan abinci, ba haka ba kawai ake baka abinci. An gane ko? To a yanzu za mu tashi, sun yi ban kwana, ya sa musu komi da komi, an cika musu zakka, an yi komi da komi, sun yi ban kwana, za su tahiya su garinsu. Shi kuma yana nan yana tsimansu har wata mai zuwa. Daga share guda ha'ilau, sai annabi Yusuf ya ƙara wani abun, domin in suka je suka ga abun zai ƙara musu kuzarin su dawo, har su dawo da wannan ɗan uwan nasu. Sai Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala li fityanihi ij'alu bima'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. الله سبحانه وتعالى يتمنى وقال لفتيانه سي النبي يوسف يتمى يا ران أيكين شو وانا سيكي ما سا أيكين قولين تيكا زكا دي سورانس يتمى موسى أشاري قدا اجعلوا بضاعتهم في رحالهم. Ai kudin wannan da suka kawo suka yi awo, ku maida ma kowa kudin shi a cikin bahun shi, ku maida ma kowa kudin shi a cikin laftun shi,
ij'alu bida'atuhum fi rihalihim, ku kulle da kudin nan su sani ba, kudin da suka zo suka sai abincin sai aka maida shi cikin laftu su an musu laftu da kudin su an maida musu a kyauta kenan aka ba su abinci ko ij'alu bida'atuhum fi rihalihim yace la'allahum ya'rifuna hadan su sani idan qalabu ila ahlihim lokacin da suka koma iyalansu can la'allahum yarji'un dan su dawo dan su dawo kenan inda suka je wannan duk zai kara musu ga karamcin da aka musu ga irin abubuwan da aka cika musu zakka kuma amma hailo kudin su da suka sai abincin aka bai musu kun ga karamci yayi an karamta su yanda ya kamata sai kaka gaba فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون هو عند ما كانت تجي aitan kuna tuni lokacin da suka zo suka ma baban su wayo ya ba su Yusuf ko suka je suka barda shi kuma yanzu sarki ya ce idan buku zo mun bar dan uwan naku fala kai lalagum wala taqindi wala taqrabun babu awo ba ku da wani awo kan maku kusantu sun gaya ma sarki su ko ba za su iya ba cewa dole a ba su wannan dan uwan nasu amma za su yi matakal muhawara matakal yanda za su iya to yanzu an yi bankwana sun lafta sun tafi har sun zo gurin annabi ako har sun isko shi gida sun baro misra garin yusuf to waƙala falamma raja'u ila abihim yayin da suka dawo gurin babansu kalu ya abana he suka ce ya babanmu muni aminnal kailu ai an hana mu awo daga wannan shine awonmu na ƙarshe a gurin can sira gurin ministan mai kayan gona ya ce daga wannan shine awo na ƙarshe idan bamu zo ba da dan uwanmu ya ce fa arsil ma'ana akhana naktal ka tura dan uwanmu tare da mu bunyamin mu je mu yi awon wannan mun gaya mai mu ba ɗan sa ido bane mu kaza muke ya ce to in har da gaske ne to ku zo mun da shi ko kuma da suka zana mishi diyan nasu yayinsu da ƙaninsu an bar guda ya ce to ku zo mun da gudan in ba haka ba ai ban yarraba da ku ya ce fa arsil ma'ana akhana naktal ka tura ɗan uwanmu tare da mu mu je mu yi awo wa inna lahu lahafizun mu lalle masu kiyaye shi ne to can kuma mi suka ce ai haka suka wani aka lamince musu aka ba su Yusuf ko suka je suka batar da shi to yanzu sun zo suna lallaba babansu suna lallashin shi baba yanzu fa wannan ba da gaske yake fa wa inna lahu lahafizun kuma mu ho kiyaye shi zamu ba za mu bari bai bace ka ba mu shi mu tahi sai ya ce kaka qala hal amantum alayhi illa kama amantum ala akhihi min qabl fallahu khayrun hafiza wahuwa arhamur rahimin a lokacin suna faɗi ma sun fara lallashin babansu ya ba su bunyamin kanan wannan su tahi kanansu ya ce kala sai baban nasu ya ce al'amannukum alaihi ni yanzu zan amince muku a kan shi zan ba ku dama in yarda ku tahi da shi illa kama amintukum ala akhihi min qabl face ai irin wancan amincewar da na yi muku a kan ɗan uwan shi tun gabanin wannan kun manta da kuka zo kuka lallaɓe ni na baku Yusuf kuma har yau kun gamba da shi ya tafi kenan to fallahu khairul hafiza Allah shi ne yayyen mai kiyayewa ai ni ba zan taɓa yarda ba da kiyayewa duk abin da za ku faɗi ba haka nan ba ne Allah shi ne mai kiyayewa fallahu khairul hafiza wa huwa arhamur rahimin kuma lalle Allah shi ne mafi rahamul masu rahama shi ne mai jinkan masu jinkai ar-rahman da ar-rahim da sauransu suna daga cikin sunayen ubangiji wanda ana iya kiran mutum da shi dan adam amma ba a sa ma'arifa ba a sa alif da lam yanzu mutum in ya zo haka mutum misali sunan shi Abdul Aziz ka iya ce mishi Aziz ko ba ka iya ce mishi ba
to eh ka iya ce mai amma ba ka iya ba ce mai al-aziz ka iya ce mai rahman ka iya ce mai amma ba ka iya ce mai ba ar-rahman wannan sunan Allah ne lakad ja'akum rasulun min anfusikum sai aka ce azizun duk daga annabai alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun duka annabi ne ake kun gani amma ka ce ar-rauf Allah ne in ka ce ar-rahim wannan Allah ne to ci gaba sai Allah ya ce walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atuhum ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilayna ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير to kun gani su sun ga abin da suka gani a can Misra sun ga irin karamci da Annabi Yusuf ya musu kuma sun ga irin cewa lalle lalle a karkara kuma babu wani abinci in ba gurin shi ba kenan dole a lallashi baba ya yarda a tai da kaninan nashi saboda ya dora musu doka in har ho musu zo ba da shi ba kan masu kusanto suka yi tallallashin shi tsoho ya kiya yace ina ai na ga daya himana ya ga daya da ya lamunce musu suka tahi har yau Yusufin bayyana ko su kuma wannan da gaske suke wannan kamun su bude kayan su da suka je suka bude kayan su gaba daya Allah yace walamma fatahu mata'ahum yayin da suka je suka bude kayan su suka bude duk kayan da suka labto wajadu bida'atuhum ruddat ilayhim sai suka samu kayan nasu gudun su an maido musu shi ai da sani ba yanzu duk sun bude labto shikenan ga kudin su ma an maido musu Allah karin jin dadi kuma karin hujja wanda za a yi kokari a ciyo kan baba eh mana karin hujja ce daga nan sai suka ce ya abana kalu sai suka ce ya abana ma nabigi mi muke nema karamci wanda yake wannan mi muke nema mahun innan ma din wannan tana daukan fasara biyu ma nabigi malaman tafsir suka ce a ma nabigi linuzlimu ahada ai baba ba mu nihin mu zalunci kowa hadihi bida'atuna ruddat ilaina ga kudin mu ma an maido mana kashi guda ko ko kuma ma nabigi wasu malaman tafsir suka ce a ma nabigi baban mi muke nema wanda yake wannan wani irin karamci ne bisu mumu ba a wannan kasa gashi hadihi bida'atuna hailau hadihi bida'atuna ga kudin mu ma ruddat ilaina an maido mana su idan aka maido mana wannan miru ahlina zamu samu mu ciyar da iyalan mu mu sai musu abinci da sauran su wannan hafaza akhana mu kiyaye dan uwan mu kuma wannan zidadu kailu ba'ir mu ƙara labtin raƙumi guda kun ga duk hujjoji ne ake badawa saboda duk in kashe labtin raƙumi guda za a baka kenan in dan uwansu ya ƙaru musu kaka ai sun ƙara labtin raƙumi guda ko suka huto suka gwada mai kuɗi ga shi ha'ilau me za mu nema wanda ya yi wannan baba kai dalika kailun yasir ai wannan awo ne wanda ya dace mai sauki mai daɗi ka yi awo a karam da ga gidan da aka baka masarki mai kyau ga abinci mai kyau ga kula ga minista da kanshi iya tare da mu ko da yaushe kuma a kulle kayan mu gaba ɗaya kuma a maido mu kuɗin mu dalika kailun yasir suka zo suka gwada mu baba kuɗi aka gaigaya mai suka ga duk hujjojin su suna lallashin shi ya yarda dai wata mai zuwa ya yarda a koma da wannan yaro saboda sarki ya dora doka in ba a zo da yaron nan kan masu kusanto sai ka ta gaba qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah la ta'tunani bihi illa an yuhata bikum لما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل to kun gani anan hujjoji sun cika-cikakku an kawo masu tsoho hujjoji da yawa wanda suke su ne wanda ya cancanta ya yarda ya bada yaro na a tsaye da shi da ya yi tunani sai kala sai ya ce
lan arsuluhu ursuluhu ma'akum duk da wannan dai wannan tura shi tare da ku bai zuwa hatta tu'tuni mawthiqan min Allah lata'tunani bihi sai ku mun alƙawali tsakanin ku da Allah za ku zo mun da shi eh ku zo kowa yayi alƙawali tsakanin shi da Allah lalle sai mun kawo maka shi akan wannan duk hujojin da suka gura mai suka zo suka yi alƙawali illa ayi khatabukum sai dai abin da yayi ƙarfin ku wannan babu yanda za a yi in Allah ya dora ma mutum abu babu yanda za a yi kaga ya istisnai ya ce sai dai abin da yayi ƙarfin ku wannan ba abin da za a yi amma sai kun mun alƙawali tsakanin ku da Allah za ku dawo mun da shi suka zo gaba ɗaya kowa yayi alƙawali da baban shi tsakanin shi da Allah zai mallo wannan kanan tsohowa an shige shi da yawa sai mana ya ga ɗaya hausa suka ce wanda maciji ya sara in ya ga igiya ai gudu yake ko kuma haka suka zo dama ai wancan sai suna cewa mu za mu mashi galgadi za mu yi kaza suka tayi suka dawo mai da riga suka ce akala gudu to da suka mai alƙawari za su dawo mai da shi to falamma atawhum mawthiqahum yayin da suka bashi alƙawari ga Allah za su dawo da shi kala Allahu ala ma naqulu wakil duk da wannan tsoho dai bai yarda ba sai to Allah dai shine wakili akan wannan alƙawarin da muka yi da ku Allah ku kun sa Allah tsakanin mu da mu da ku da ni da ku za ku zo mun da shi Allah shine wakilin mu Allah shine majikincin al'amarin gaba daya wannan alƙawarin da kuka yi kuka dauka tsakanin ku da shi za ku zo mun da wannan yaro an gane ko a'a sai kaka gaba قال يا بني لا تدخلوا من أب باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون الله كتب ايه wannan da kyau aya ta 60 aya ta 60 ce ko da shida a 67 lambar aya ta karshe ita ce aya ta baya eh ba lambar bace da fari tukwana aya in aka wada aya tukwana abu din lambar ta wa qala ya bunayya sai ya iya baniya sai yace ya diyana yanzu tsoho Allah lashe shi ya yarda ya kawo hujje shi sai an mai alƙawari tsakanin da Allah an zo an mai alƙawarin tsakani da Allah kuma ya ƙara jaddada musu cewa to Allah ne wakili tsakanina da ni da ku sai kun zo mun da shi to yanzu kuma zai fara musu galgadi da nasiha yaya za a yi in suka zo garin Musra yace ya bani ya diyana la tadkhulu min babin wahidin idan kuka je garin Musra kowane maktab kowane office kowace ma'aikata idan za ku shiga ku shiga daga kofa guda in gurin minista din ne ma za ku shiga ku shigo daga kofa guda wa dukhulu min abwabin mutafarriqa ku shiga daga kohohi madaidaita su nawa ne su 11 ko yace kar ku shiga daga kofa daya ku shiga daga kohohi madaidaita bi su shigo daga nan ko uku daga nan ko haka dai amma kan ku shigo gaba ɗaya rututu masha Allah tabarakallah daga koha guda amma duk da wannan wa ma uguni ankum min Allah min shay ba na iya tsaida muku kaddara idan zan ta shahe ku daga gurin Allah subhanahu wataala inil hukmu illa lillah bar dai hukunci duka ga Allah yake subhanahu wataala alaihi tawakkalt ga Allah na dogara wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun kuma duk wani mai dogaro ga Allah zai dogara malaman fasara suka ce me yasa Yaqub yace musu kar su shiga daga kofa guda bayani yanda yake su yaran nan masha Allah tabarakallah Allah ya arzuta su da kyawun jiki masu kyawo ne masu girma ne masu ƙarfi ne duk in ka gansu kuma suna da haiba kana san su kuma kana kallon su ka san ɗiyan mutum guda ne kamar su guda kenan menene kalka shi kasu shiga daga kofar guda saboda al'ain ido kankawa kangun baka kal amsu wannan da sauransu kun san akwai shi a musulunci annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana al'ain haqqun aini haqqun gaskiya ne sai ya ce musu wadkhulu min abwabin mutafarriqa
ku shiga daga kohohi daban-daban sai a hade a can. Kun ka zo ku shiga wata magana kuma wanda za ta shafe ku. Shi menene al'ain? Al'ain wanda yake da shi ma bai san ba yana da shi. Halitta ce ta Ubangiji a cikin wasu bayin Allah. Tana halishan su da idanun su. Wanda ko da yaushe suka kalli wani abu, kallo na shawa. Busu ce ba tabarakallah, busu mai ba addu'a to sai wannan abun wata illa ta same shi ya lalace. In mutum ne suka ma wannan busu ce ba tabarakallah, sai wata musiba ta fada mishi, wata rashin lafiya. In wani dukiya ce sai wata musiba ta fada mata. Ko kuma a baki idan yace kaiwa na kaza sai ga kazan nan ya lalace. Ba maita bace ba irin tamu ta nan fa. Maita ai ita shirka ce wannan. A maita shirka ce a gama an yi kaza wannan duk musihiri ne, wuta daga hanya ne. Shi wannan al'ainu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana al'ainu haqqun, ido gaskiya ne. Hadisi sahihi wanda Muslim ya rawaito, hadisi Abdullah ibn Abbas yace al'ainu haqqun walau kana shay'un sadafa al-qadar lasadaqatuhu al-ain. Inda akwai wani abu da za a ce ya rigayi kaddara zartaswa da al'ain ya gaskata da shi ne zai rigayi kaddara da sauransu. Hadisi dai sahihi. Al'ain duk wanda ya san yana da wannan a shari'a sai ya yi kokari duk ko da yaushe in zai yi wani abu kawai ya ce tabarakallah. Ba wata maita bace, ba wani masiba bace, haka ake halitta ɗan adam da shi. Shi yasa a koda yaushe ka faɗi magana akan wani ko wani abu ko wata dukiya sai ka ce tabarakallah masha Allah, ka sa albarka. Domin abun akwai shi a musulunci, ya tabbata hadisai ingantattu sun zo da shi. Sannan kuma idan mutum yana so ya rayuwa Allah ya tsare shi daga dukkan irin wannan abubuwa da suke afkuwa, akwai addu'o'i wanda zai dinga yi koda yaushe, wanda Allah zai tsare shi daga al'ayi, Allah ya tsare shi daga kambun bakan da ake faɗi. Kamar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace, mutum yace bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Kaga wannan addu'a in ka faɗe ta sau uku da sahi, sau uku da marice, Allah subhanahu wataala zai tsare ka daga duk sharrin mai sharri, daga duk ayin in mai ayin, daga duk tankawal mai tankawa. Dan hadisi yanda yake, ma min abdun yaqulu fi sabahi kulli yawm, babu wani bawa da zai faɗi wannan addu'a a sahiyar kowace rana, wa masa kulli layla, kuma da maraicen kowane dare, fa yadurruhu shay'un, hal a samu wani abu ya cuta mishi? Babu shi. Saboda haka addu'a ce mai kyau na Allah ya tsare ka. Abu na biyu, kana iya wannan addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tamma min gadabihi wa iqabihi wa sharri ibadi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ita ma hadisi wannan rawahu ibn abi lawud. Wannan addu'a ita ma tana cikin adkar wanda mutum zai dinga yawan yi dan Allah ya raba shi da masu al'ain na kallo ko na baki. Haka annabi ya koya mana irin wannan adkar din. Abu na uku daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya lezamta saboda nisanta da irin wannan wahalhalu da irin wannan al'ain, shine idan mutum ya zamto iya da ainihin ko kuma duk abin da zaka faɗi da bakinka to kace masha Allah tabarakallah. Haka ake yi, duk abin da zaka faɗi kace masha Allah tabarakallah. Kal ka faɗi abu kawai fabarar haka nan, kai wani rigar nan taka da kyau take, sai ga rigar wani illa ta same ta. Wannan naka mai kyau ne, baka ce ba masha Allah, baka ce ba tabarakallah Allah ya albarka, sai kaga wata illa ta samu abu. Saboda haka musulunci tsari gare shi, duk abinda zaka faɗi ko abinda zaka kalla kallo na shawa ya burge ka to kace masha Allah tabarakallah. Su kuma mutane ga yanda Annabi ya koya mana yanda zaka rayu ka tsare kanka daga dukkan sharrin mai ayin. Shi halitta ce, haka ake halittar mutum tare da shi. Domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya sai yace ya tanka wani a jikin shi, ya yi wanka ya fito bai lallaba ba a jikin shi, sai ce kai wani da kin kira yake, wani da kin jiki yake, kawai wancan yin sai ya fadi. Aka zo an gaya ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ya za ku kashe, yaya kuke so ku kashe ƴan uwanku da bakinku, kenan in ainihin ya afku yaya za a yi?
sai a sa mutumin wannan wanda ya ainihin yayi arwalla sai annabi ya sa wannan mutumin yayi arwalla aka tare ruwan aka kawo aka zuzzuba ma wannan kawai sai ya tashi ba mai ta bace ba wannan shari'a ta yarda da shi dan da yawa yanzu abun kamar wani sai ga kamar sabo ne yanzu sai duka ko sai yaji ba mai ta haka ake halittar mutum da shi ba wani abu bane ba kawai kai ne ka dinga cewa an kai kanu ka gano kana da abun ka dinga komi ka hodi ka ce masha Allah tabarakallah shikenan abun bai samun shi da illa annabi sallallahu alaihi wasallama yace wani sahabi yace kana rasul sallallahu alaihi wasallama yata'awwadhu min al-jan wal ayn wa ayn al-insan hatta nazalat al-mu'awwadhatan abu na hudu kenan a da bangare na hudu annabi sallallahu alaihi wasallama a da kullun yana roƙon Allah ya raba shi da mas na shedanu kuma da ayn shine kambun baka na mutane har lokacin da aka sabko mushi mu'awwadhatayn qul huwa qul qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas sune mu'awwadhatayn da falamma nazalata lokacin da aka sabko mushi ita hasana dina sallallahu alaihi wasallama wa taraka ma siwa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ingantar da su wa'annan yake neman tsare kullun da su Allah ya tsare shi da kambun baka kuma ya bar wasu abubuwan da yake neman tsare da su sai ya koma a'udhu ta yi kenan tsaro ya jama'a ka tsare kanka addu'a ta kanka na adkar lazim ne ko da yaushe kullun sahiya da marece ka dinga addu'a Allah ya tsare ka daga sharrin shari kuma shi mai kambun baka ba da sanin shi bane wani ko ba sanin shi bane ba halitta shi ce kawai haka Allah ya halitta shi ba mai bane mai sihiri ne wannan mai barzancin mai sa mai anan gurin shirka ce huta daga hanya ne eh mana ake cewa suna kaza ka taba gani sun wani wadada Allahu alam shi dai huta daga hanya ne amma shi wannan kambun baka halitta ce haka ake halitta mutum da wannan abu ko da yaushe in ya ga abu daga ya mai magana akan abun ya yabe shi da shawa sai illa ta samu abu in bai ci ba masha Allah to kaga irin wannan duka abubuwan yanda ya ga shi annabi Yaqub ya so ya tsare ma ɗiyan shi kambun baka kada je kal aje su shigo rututu a in koha guda a samu wani ya ce kai ku shigo su masu kyau eh mana mutane ne ba su ce ba masha Allah ba su san ba shari'a ta su ba ɗaya ba ce ba su je wata illa ta same su yace la tadkhulu min abwabin min babin wahidin ko yace ya ɗiyana in kuka je garin Misra kada ku shiga daga kofa guda wani hulu min abwabin mutafarriqa amma ku shiga daga kofofi daban-daban wasu shigo daga wancan kofa wasu daga can su goma sha ɗaya in ya so a gamu a inda za a gamu amma yace wa ma ugni ankum min allahi min shay ko da yake ban na iya muku komi ba zan iya tsare muku ba komi abinda Allah in ya so ya same ka sai ya same ka shi dai wannan sababi ne ko da yaushe kuma dole ka dau sababi a cikin ayyukanka a cikin rayuwarka gabaki ɗaya dole ka dau sababa ita ce kaga mubasharatan sai ya ce inal hukum illa lillah lalle hukunci ga Allah yake sai ya ce alaihi tawakkaltu gare shi na dogara duk abinda za ka yi ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala kai matukal addu'a Allah ya tsare ka daga sharrin mai sharri kuma ka dogara gare shi ba zama ba za ka yi haka nan kawai salim alim ka ce kai baka addu'a ka dogara ga Allah a'a addu'a za ka yi ta yi tukuru kuma ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala yace wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun kuma duk wani mai dogaro ga Allah ne ya kamata ya dogara kada ka kuskura ka dogara da wani wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala domin abun halitta ne kamar kai da shi kun raba halitta shi bai iya ma abinda sai mahaliccinka zai ma to ka gani a nan gurin dogaro ga Allah tare da kama sababi ka kama sababi shine ka yi aikin kuma ka dogara ga Allah wani sahabi ya zo da dabbar shi kowa masallaci ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma rasulullah ya rasulullah wannan dabbar tau a aqiluha wa atawakkal am atrukuha wa atawakkal in sake ta haka nan in dogara ga Allah ko ku in darbe ta in dogara ga Allah magana ce wa karatu ne wanda yake shi ne sai annabi ya ce aqiluha wa tawakkal ka darbe ta tukwana ka dogara ga Allah ka darbe dabbai ka kama sababi ka yi abin da zaka iya sai kuma ka dogara ga Allah gaba daya
dogaro iri biyu ne, dogara ga Allah tare da kama sababi shine ake so musulmi yayi, dogara ga Allah wanda babu kama sababi wannan haramun ne akan musulmi. Haramun ne baka zama a ɗaki kawai Allah arzuta ni ai mana ai bayyayuwa inna samaa ma tumtir dhahaban wala fidda, sama ba ta ruwan azurwa da zinariya sai ka tashi kayi aiki. Hadisi da annabi ya ce law annakum tawakkaltum ala allahi haqqa tawakkuli, da kun dogara ga Allah matukar dogaran shi, dogaro gare shi, la razaqakum, da ya arzuta ku kamar yarzuqut tayr, kamar yanda yake arzuta tsuntsuwa. Annabi bai tsaya ba daga nan, sai ta yi tagadu khimasan wata ruhu bitana, tagadu tsuntsuwa sai za ta yi, za ta tahi nema cikinta kulub, kuma sai ta komo cikinta a cike, inda ba ta tahi ba an arzuta ta, sai ka tashi tahi ta tashi ta tahi. Kakka bar hadisin daga nan, ci gaba da hadisin, mi annabi ya ce tagadu, tagadu khimasan, ta tahi nema cikinta kulub, sai ta dawo kuma cikinta ya cika. Amma duk da wannan annabi Yaqub ya ce wa ma'uguni ankum min Allah shay'a, min shay, ba na iya kare muku da wata kaddara wadda Allah ya sa sai ta same ku. In Allah ya sa abin sai ya same ka, to haka sani sai ya same ka. Allahu akbar. Hadisul Qudsi yake cewa ya ibadiya bayina, ku sani law anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkon ku da na karshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljannun ku, qamu fi sa'idin wahidin, suka so, yani hadisin suka so su amfane ka, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, suka so su amfane ka da wani abu dan kankannan duk duniyar nan, ba su isa ba su amfane ka da abu dan kankannan sai abinda dan daman Allah ya rubuta naka ne. Wa in istama'u hallo hadisi yace in suka hado ala an yadurruka bi shay'in, suna so su cuta maka da wani abu, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Allahu akbar. Sai su cuta ma sai da wani abu wanda duk Allah ya rubuta abin nan sai ya same ka. Wai dan ka san magana haka ce, sai aka ce rufi'at al-qalam. An dau al-qalamin da aka yi rubutun an dauke daga musu takardai, waje fatu sun takardun har sun bushe haka zai. Allahu akbar. Dakari. Kenan bai iya kare mai abinda Allah ya dora shi ya same su. An gane ko? Sai Allah ya ce mi gaba. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni 'anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha wa innahu ladu 'ilmin lima 'allamnahu Na to yanzu magana ta kare. An ba su yaro sun taho da shi Misra, sun labto kaya, sun zo wata ya zo an cinye wancan abincin an komo awo, sun zo tare da yaro, baba ya yarda an zo da shi bayan sharɗin da gitta musu. Sai Allah ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, yayin da suka shiga daga yanda babansu ya umurce su shiga, ma kana yughni anhum min Allah min shay, bai zamanto ba zai iya musu amfanin komai daga gurin Allah in abin nan Allah ya so ya same su, kaddara kenan. An gane ko? Sai ya ce mine illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha, sai dai bukata ce a cikin ran Yaqub suka biya, qadaha aka zartar da ita, micece bukatar tashi wanda yana kare musu kambun baka, kar su shiga a tanka su har wani al'ayin din da muka zana har ya same su. An gane ko? Yace wa innahu ladu ilmin, lalle shi mai ilimi ne, lima allamnahu, da abinda muka sanar da shi, walakinna aktharan nas la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba su sani ba. Da abinda ya tunani akan ilimin da aka sanar da shi, sai kaka gaba, walamma dakhalu, ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. الله تو يانزو كاس سنزو سنزو حسن شيغا تيكين غورن منستر منستر نا اغريكلتشر منستر نا كايون غونا شيني واني النبي يوسف. Sun shigo gaya yanda babansu ya ce su shigo, da suka shigo ya tarbe su tarbe wanda yake shi ne,
tarbiyyan da yake mata aka sabke su cikin irin haka awa walamma dakhalu ala yusufa yayin da suka shiga cikin gurin yusufa awa ilaihi akha sai yake banta ya ja dan uwan shi ya jingini da shi ya kama shi irin wannan runguma juna da ake duka aka kankama sai ya kenke sa mishi a kunnen shi kala inni ana abuka yace ni ne dan uwanka fa yusufa Allahu akbar amma wala tabta'is bima kanu ya'malun kaka ka aka da abin da suke fadi malaman tafsir suka ce a'a irin wannan ne an fita ya fuske hankalin su an bar su da shi su biyu sai ga ya mai shine dan uwan shi yusuf yace kuma kaka kawo aka da abin da suke fadi kyale suke yi kyale su ni ne wanda suka badda hal Allah ya kawo ni wannan kasa hannunci wannan makali amma babu ruwanka kyale su kanan nashi ya ji dadi yanda ya kamata shi kuma ya karrama su ya sassabke su guraren na diyafa wanda yake su ne iya kusanta da shi har ya samu ya gaya mai wannan magana falamma jahazahum bi jihazihim جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين yanzu ya sabke su ya karrama su an musu tarata arziki ya ji malam bahaushe kuma sannan sai ya bi musu da irin yanda a wani tafsiri za ku ga ya bi musu da irin yanda ake musu a gida shimhudar su biyu abincin su biyu sannan kuma aka zo in an yi biyu sai wannan na 10-11 shi kuma bai da kowa sai sarki ce to kai ya to zo mu ci ka zo mu ci shikenan shi ko dan uwan shi ne a haka ya bi musu haka nan ka kwana a dakin sarki ya ce yawa zai sarki zai ya shi ya ki zuwa ya je suka kwana a wani tafsiri za ku ga akan wannan ne sai ya gaya mai shi dan uwan shi ya ce shi dan uwan shi ne shi ko ya ce babu abin da zai raba ni daga ya ce a ina kuma hannu baba ba baba ya za a yi da shi ai cutar ne ta karu shi kuma so yake musge dan uwan shi to a haka Allahu a'lam bi hadhihi al-qisas wanda suka zo a cikin tafsir din wannan ala kulli hal yanzu ya karrama su kuma ya gaya mai shi dan uwan shi ne kuma yanzu so yake ya zamnar da shi shi yusuf so yake ya dauki dan uwan shi ya zamna tare da shi falamma sai Allah ya ce falamma jahazahum bi jihazihim yayin da aka auna musu kayan awon su aka labta musu raqumin su suka biya raqumi nawa raqumi 11 yanzu an ƙara kai lubair ko ja'ala sikayata fi rahli akhihi sai aka sa zakkan sarki na au zakkan ma'aunin wanda ake yi sai aka sanya shi a cikin fi rahli akhihi a cikin labtin dan uwan nashi kaji wata hikima fa labtin sai ya sa zakkan a cikin labtin dan uwan shi shikenan aka yi bankwana da su suka kama hanya sun tai an raka shikenan kowa ya tayi shi ba an yi da ba to suna kama hanya sai aka tura mai kira sai ga sojina sun biyo su daga baya ake kira ana cewa mi ayyatu halir innakum lasariqun ya ku waɗancan fataken ya ku fataken wancan ku tsaya ashe ku barayi ne ku tsaya ku dakata aka taro su suka tsaya har an yi bankwana an taiwa daga nan ya aka yi qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun sai suka waiwayo suka tsaya suka ce musu madha tafqidun me kuma kuka rasa me kuka rasa kuke ce mu barayi ne mu ba barayi bane ba qalu sai waɗannan wanda suka biyo su suka ce nafqidu suwa'al malik mun rasa zakkan sarki wanda yake aure shi akan kuma shi wakilin mai magana wanda aka aiko din mai magana yace waliman ja'a bihi himlu ba'ir duk wanda ya taimaka aka samu shi himlu ba'ir za a bashi laftin raqumi guda na abinci
yace wa ana bihi za'in kuma ni ba sai ma yaji ya ga minista ba a'a ni ne kawai garanti ni zan bada a kalkashin wannan ayar ne malumai suka ce idan abun ka ya bace ya halitta akan kashi wannan ayar tunda shi ce yayi kaza an badda zakkan sarki na zinariya wanda ya taimaka aka samu shi za a bashi laftin raƙumi guda na abinci kuma yace ba sai ka je ba ma kuma akadi ne wannan bantara ce akadi ne wanda baya bukatar wasu shaidu wanda aka hudi sun isa shaida yanzu wani ya zo ce motan shi ya bace duk wanda ya samu motan wannan zan bashi shiga 50 shikenan in kaje ka samu ka ga motan nashi a wani wuri ka zo ka gaya mai shiga 50 ɗinka dole baka shari'a ce magana ta kare ko wani an sace mai wani abun shi ko menene aka sace ko a masallaci aka sace takalmi in yace wanda ya samu mun takalmi na zan bashi la 10 yara ba haihar ta nema ba daga an samu dole ka ba su elbomus ko kuma menene aka sace ma ya halitta ka sa kuɗi aka samu ka biya mutumin wannan kuɗin shi wani man ja a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im ya ce duk wanda ya zo da shi himlu ba'irin za a ba shi laftin raƙumi kuma ya ce ni ne garanti ba sai ya je gurin sarki ba an gane ko ƙalu sai suka ce musu yanzu wannan ya ida maganar shi ƙalu sai su kuma wancan fataken suka ce musu mi tallahi muna rantsuwa da Allah laqad alimtum lalle kun sani ma shi ina li nufsidatil ard ba mu zo wannan ƙasa ba don mu yi ɓanna wa ma kunna sariqin mu kuma ba ɓarayi ba ne ba mu ba mu zo ba don mu yi ɓanna a ƙasa mu kuma ba ɓarayi ba ne abinci kawai muka zo muka saya mu ba ɓarayi ba ne ya za a ce mu haka nan sai kaka gaba قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين تقدوا بقى تهيكما داما النبي يوسف كامين سوزوسو متانان ya gaya musu kun kuka je ga abinda za ku tambaye su da fari to menene sakewar wanda aka samu wannan abun in suka yi musu ba a wurin su bai menene sakewar wanda aka samu a wurin su domin shi ya san shari'ar waccan tasu su annabawa ne sun sani iyan annabi ne bai yiwuwa su yarda a yi shari'a wadda ba shari'ar Allah ba ita kuma a nan misira ai shari'ar bauta ba gumakai ce ake yi ko a lokacin su kuma in ya kyale ai za ku gani ba zai iya ba kama ɗan uwan nashi in ya bocce shi in ya mishara algarin amma sai ce to ku tambaye su waɗi da bakin su kalu sai suka ce musu fa ma jazaohu in kuntum kadibin to menene sakamakon shi in hal da ƙarya ce kuke an aka kama ɓarawan a cikin ku in hal aka bincika aka samu zakkan sarki a gurin ku menene sakamakon mutumin da ya dauka su waɗi da kansu tun daga nan ko sai suka ce musu mine kalu sai suka ce jaza'uhu sakamakon shi man wujida fi rahlihi duk wanda aka samu a cikin laftin shi fa huwa jaza'uhu shine sakamakon shi su a shari'ar su shari'ar Allah ce a lokacin idan mutum ya ma sata sai ka dauke shi ka kwace kayanka kuma ka dauke shi ya zama bawanka eh haka ce shari'ar a lokacin kile ne wannan naka wani ya sace in a gani sai a amshe kilan kuma ya zama bawan ka haka tai da shi haka ce shari'a ta yace ku tambaye su ya menene za a mai in aka samu a ciki ita shari'a ce haka nan shari'ar Allah ce a lokacin kuma ya tabbata ba zai yarda ba a yi shari'a wanda ba ta Allah ba fa huwa jazaa'u suka ce kadhalika najzi zalimin mu haka muke sakauta ma azzalimai to yanzu an dawo aka komo gaba daya gida za a yi binciken zakkan sarkin zinariya zakkan sarki za a yi binciken zakkan sarki na au yaya za a yi sai Allah ya ce mi babada bi awiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhraja min wi'ai akhihi كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم
yanzu sai aka fara bincike fa bada'a bi awiyatihim qabla wi'ai akhi sai ya fara bincike annabi yusuf ya fara bincike ko yasa aka fara shine ne da mirin mai tahiye bi awiyatihim da laftinan su gaba daya laftin raqumin nasu abincike na wannan qabla wi'ai akhi kamun azo na yaran zaka wani tafsiri ma sai da aka zo na yaran yace a wannan na yaro ne a bari sai suka ce a ku bincika dai ba ku ce mu farayi ne abincika su san ba zakkan yana ciki abincika dai to thumma stakharajaha min wi'ai akhi da aka bincika laftir dan uwan nashi sai aka guddo zakkan to magana ta kare kuma turis an ji kumya an guddo zakka a cikin laftinan su kenan ya tabbata sun yi sata ko ba haka ba sai Allah ya ce kadhalika kidna li yusufa haka muka koya ma annabi yusuf dubara ba kaidi bane ba irin wancan kaidi mazmum a nan gurin ku lura da kyau kaidi iri biyu ne akwai kaidin mazmum akwai kaidin mahmud kaidin mazmum wanda ake zargi kaidi mugun kulli wanda baya da kyau shine kamar irin waccan wanda matar sarki ta mai ko inda yace mi inna kaida kunna azim lalle mugun kullun ku mai girma ne mugun kulli ne saboda dubara ce ta yi ta so ta sa yusuf cikin alfasha sai Allah ya tsere da shi ko to wannan kaidin ne mazmu amma kaidin wanda yake dubara wanda take ta a isar da gaskiya ko a yi wani abu wanda bai saba ma ba shari'a wannan abun yabo ne ba komai bane a shari'a ayi dubara ayi kaza a samu a dubarance a isar da wata manuwa wanda bata saba ma ba shari'a kuma wanda za a ci ribarta to wannan ba komai bane kaidi ne wanda yake mahmu to shine anan gurin Allah ya ce kadalika kidna li yusufa haka muka koya ma annabi yusufa wannan dubare ma kana ya fuda akhihi fi dinil malik aida bai zamanto ba inda ya kyale bai zamanto ba zai iya kama dan uwan shi a cikin addinin wannan sarkin saboda shari'al ta garin ai in mutum ya masa ta baka zaman ba ya zaman ba dinil malik in garin addinin malik din meye yake yi shi bautar kuma kai ko ai babu in mutum ya masa ta ka dauke shi shi yasa annabi yusuf yace ku tambaye su tun daga can fa ma jaza'u in wuji da tiri hali ne sakamakon shi aka samu a cikin kayan shi yace suka ce mi man wuji da tiri hali fa huwa jaza'u wanda aka samu a cikin kayan shi shine sakamakon shi to shari'ar su ce shari'ar Allah ce a wannan zamanin amma inda ya kyale ba a koya mai ba wannan dubarai ai da ba zai kama ba dan uwan nashi a shari'ar garin da yake fi dinin malik din a garin illa ayya sha Allah sai dai inda Allah ya ga dama kuma sai ya ga dama ya tabbata inda ya ga dama Allah marfa'u darajatin man sha Allah ya ce haka muke daukaka darajar wanda muka ga dama anan darajar malumai ake fadi zancan na malumai ne saboda can ai tai wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu saboda haka malumtaka ce ilimi ne wa fawqa kulli dhi ilmin alim sanan ko saman kowane masani akwai sani yake gawa Allah subhanahu wa ta'ala kowane masani akwai sani a saman shi wa innahu ladhu ilmin sai Allah yace lima allamna da abinda muka sanar da shi me ilimi ne da abinda muka sanar da shi kenan wanda ya sanar da kai yayi ka ilimi ka gani Allah ya sanar da shi ilimi dan kankan nan sai yace kuma me ilimi ne to anan gurin sai Allah yace narfa'u darajati man nasha muna daukar ka darajar wanda muka ga dama me ilimi ai ilimi sai Allah ya taga ma darajar ka kuma wa fawqa kulli dhi ilmin alim Allah saman kowane masani akwai sani ya tike ga Allah subhanahu wa ta'ala saman kowane masani akwai sani ya tike ga wa Allah subhanahu wa ta'ala sai kaka gaba qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون to kun ga anan gurin ai kuma sun shiga cikin hayaniya shari'ar su in ka mutun ya ma sata ka kama shi su kuma kun mance da alƙawalin da suka yi da baba
sun yi alƙawari ga Allah sai sun dawo da shi kun ga ai sun shiga kuma yanzu cikin rudani wanda yake shi ne wannan yaron ya kumitar da su suke cewa shi kuma dubara ce kawai Allah ya koya mishi dan ya dauki kanan shi sai suka ce me kalu sai suka ce in yasir har in yayi sata wannan yaron faqad saraka aqul lahu min qab ai daman dan uwan shi ya taba yin sata daman dan uwan shi ya taba yin sata Yusuf su ku a gaban Yusuf suke ba su san ba shi ne yo sarki ne a yanzu minister ne na kayan gona gaba daya fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum kala antum sharrun makana wannan ku duba wannan gurin daga fa asarraha fasara ɗaya ce daga nan gurin da su da su wani a hili suka ce in ya sarak faqad saraka aqul lahu min qab amma daga nan gurin fa asarraha Yusuf fi nafsihi sai Yusuf ya asirta abun ya koye a cikin zuciyar shi walam yubdi halahum bai gaya musu ba kala sai yace menene asirta shine yace antum sharrun makana ku dai ba ku da kirki wannan magana ita ce fa asarraha Yusuf fi nafsihi walam yubdi halahum bai huto ba hili yace ku dai ba ku da kirki har yanzu a'a ya koye a zuciyar shi da ya kyale fa asarraha ya koye antum sharrun makana ku dai har yanzu ba ku da kirki wallahu a'lam bima tasifun Allah shi ya san abinda kuke siffantawa abinda ba haka nan ne ba Allahu akbar malaman tafsiri suka ce wai menene suka yi lika ma annabi Yusuf an kawo ta kissa guda biyu menene suke kulla ma annabi Yusuf wai yayi sata da yayi a ganin su a wanda suke cewa satar ce an kawo su kissun shi cewa inda ya girma a gurin wata halar shi wata tsohuwa tana san shi to da ya warware baban shi sai ke so ya dauke shi yayi ta hana shi amma dole baban shi shi ma san shi yake ya dauke shi da aka zo gurin daukar shi sai ta tattara kaya da kyau sai ta dauko wani irin wannan damara ta yaki sai ta saka a cikin kayan Yusuf din aka darme aka tafi gida da aka zo damara ta bace sai ta biyo sau aka duba kamar a cikin kayan Yusuf ya mata sata to ya zama naka sai ta koma gida ne akwai tafsirin da aka ce ai a gurin ta ne ma Yusuf ya koyo wannan dubarai in kana so ka dauke shi ta haka dai ta dauke Yusuf to ya mata sata sai ta dauko shi ta komo gida da shi har sai da ta mutu to kwana baban shi ya dauke shi shi haka Allah ya yi shi kowa san shi yake sai shi yake da ka gan shi san shi kake masha Allah tabarakallah to a lokaci yayi a nan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawanka dan kai ka sani mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon binta komin sacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata komin dadin ta rabbana la tuzigh qulubana ba'd idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi bil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana الأبرار سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر